Stefan. Wai kai yau baka san yau za ta fashe ba. Happy Independence mana. Ake daɗi na da kai Allah kana da matsala wallahi wani irin za ta fashe da Allah. Ni yanzu ba nan ba za ka ko ba za ka. Ni ba inda zan je me wani za ta fashe aiki me kasar taimaka to me kasar taimaka. Haka na kana cewa za ta fashe to in ta fashe za mu ga me za ta faso tsiya ce kawai za ta faso ai ba abin da ta fato sai tsiya haka zancen kai muna nan za mu gani. Malam Umar lafiya kai dai bari Malam Aminu wai yanzu gurin independent din nan mata da maza ne suke shakuduwa suna rawa ko ba zan je ba saboda zunubi ake dauka a wajen wallahi. Ka hutawa kanka ni ma dai ina ta nan. Allah ya gami zaman mu a unguwa mu ce wai mun je mun masa aiki mun sadankance mun yi aiki wai da muka gama Me faru? za ta fashe. Wai me za ta fashe ina tambayar ka kana za ta fashe me za ta fashe? Independent. Wai me independent din ina tambayar kana za ta Yo ana taron independent. Dan haka ku to mu tafi. Ina ne independent Dan za mu je ku to mu tafi. dan Allah mu sa mai rafta Dama mu sa mai rafta ci gaban bi ci gaban bi kasar ta ci gaban ya ta samu